Kai, na fara soyayya da wata yarinya fa. Baba, na kawo ta domin ku gaisa. Ina take? Tana ina ne? Suha. Ha? Minti daya. Ha? Biki? Wai kun san juna ne? Daman ku riga kun san juna? Shikenan an sha ni basalla an gama. Citi. Citi. Citi ba haushi yake ji. Za ka sha ice cream? To. Biki a kullum haka yake Citi. Wasu lokutan akwai wuce wuri ne. Haka ne? Karki ce haka a kansa abokina ne. Ina nufin da ce ne. Ai ba laifinsa bane. Kaddara ta ce ta yi daci, abin ne kawai zo a haka. Gaskiya Biki yayi sa'a da ya samu aboki irin ka. Sam ko kaɗan. Ni ne sa'a da samun aboki kamar sa. Kin san direba Ranga? Ji mana, ka girmama shi mana ko abokinka kawo yake ce masa. Babana ne. Babanka? Shekara 20 kenan babana yana tuka babansa. Tun muna yara na san Biki. Mu aminan juna ne. Kamar yadda tun a lokacin muna ƙananan yara, ya gabatar da ni ga baban shi a matsayin babban abokinsa. Har yau ga sabbin abokansa, ce musu yake ga Citti nan babban abokinsa. Haka yake niki. Idan ya ɗauke ka na musamman, gaba ɗaya rayuwarsa yake baka. To amma me yasa kuma daban yake akan 'yan mata? Samson ba laifin shi bane niki. Di yarinyar da ta zo gare shi so take zama saurayinta. Sai dai ba wacce ke so ya zama shi kaɗai ne. Amma a duk ranar da yarinya za ta so shi kaɗansa, ki rubuta ki aji. Zai yi yaƙi a kanta, zai tsaya mata. Kamar wata gimbiya haka zai ɗaukake ta. Ki rubuta ki aji. Aha, ga abokin nawa tafe. Kai, na ce ka kawo min aski da shi da ka kawo min gaba ɗaya keken. Lallai tarka shi. To karɓi wannan. Barka da Niki. Barka. Zuwa anjima me za ka yi? Ba komai. Abokina ne zai bude gidan rawa shine zan je masa. Zan iya raka ka? Gidan rawan kike so ki je? Dan Allah. Biki. Biki. Na? Ina da wasu magana. Ina zuwa. Ina abokan nawa suke ne? Biki barka dai. Yawa taho. Biki. Jama'a to ya. Barka. To ya garin? Sanufa. Sannufa. Ya yau din. Kalau wallahi, Sanufa. Barka dai. Fatan kina lafiya kalau. Ya Niki, Anil, Kadita, Rohit, sai kuma Sanjana. Ya ne Biki? Yayi. Ita din yar uwata ce. Oh. To Niki, in ba za ki damu ba bari in dan uwanki na wani lokaci kin ji? Kar ki damu, zo mu je. Kula mu da ita fa. Na yi kokarin da kira ki. Jimana, minti daya Jimana. Na ce. Biki, so za ka bayyana mata? Ku jama'a, abokina zai bayyana soyayyarsa. Ku karfafa shi. Biki. Ku tsaya ku dakata dan Allah. Ku dakata ku ji. Yar sakwa fahimta aka samu. Wannan ba wai yana nufin ina kokarin bayyana mata soyayya bane. Yar uwata ce ita. Banda wannan babu wata alakar da ke tsakaninmu. Ko ba haka ba?